Allah ka tsine wa makiyan sayyada batula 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 ashe Fatima kin dumauta bani idan ta ɗauki aiki za ta yi sama kazawa idan ta amsa za ta yi abu to tana iyawa abinda Zara za ta yi ba ta matsawa kowa a mafatihul kunuzul a'la ta samu baiwa a lokacin da Zara ta ƙara haskakawa ta mamaye kan Madina sabo tana da baiwa a ko'ina batun umma ake bakewa a sahabu na bidar auren ki babu da washe ke bani idan na zo na roƙo da Fatima ake mun azama na zo na farko da Fatima na kan ɗauta ɗaya na ɗauta farko da Fatima ake sani na hau asa na sauko da Fatima ake bani a ce na je na biko da Fatima ake sa nasara na je na tako da Fatima ake ban guzuri a bani sako da Fatima nake so na garan da zan yi baiko da Fatima ake bani a yau a ce na dawo da Fatima ake duba yaban a ce na kawo da Fatima nake gane gada na gane kawo da Fatima nake yin sujira mu je mu sawo da Fatima ake yaya waɗansu laifukana da Fatima ake amsa waɗansu burukana da Fatima nake tsallake sharrukan gabana da Fatima nake tsara ado na sa jikina a Fatima nake so naga inda za na kwana a Fatima nake so naga nai gida na zauna a Fatima nake so naga wacce za mu zauna a Fatima nake so in ba da lokacina a Fatima nake so in mika arzikina a Fatima nake so in jefa dukiyana a Fatima nake so in fara amsa suna a Fatima nake so in sallamar da kaina ashe da sanki ne zan iya tallafawa kowa ashe da sanki ne zan iya taimakawa kowa ashe da sanki ne zan iya tausayawa kowa ashe da sanki ne zan iya agazawa kowa ashe da sanki ne zan iya gane masu baiwa ashe da sanki ne zan iya daina kwallatawa ashe da sanki ne zan iya so zama da wawa ashe da sanki ne zan iya fayyace wa kowa da Fatima ake ta tasarrufin jiki